A'a to ni na ga kwana biyu kwata ka daina. Ko kira na ba kai ba. Wayar ta wace ba kuɗi. Kai? Kuma irin kuna rasa kuɗi a waya? Daga kai mai kuɗi ne. Wato layin nawa prepaid ne. Sai wata-wata ake sa kuɗi kuma banki nake turawa a sako. Are zango. Ana alunu. Muna tare da shi. Au, kuna tare? Gashi a kusa da ni. Ba ni shi mu gaisa. Ali karbi. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Sunana Alalu, dan wasan Hausa. Ya, muryarka haka take aka ce kana da fada. Wallahi ban da fada. Wanda kuma muke haka jama'a, me da kashin fada? Alinu. Na san danja. Gashi na. Audu kuna tare? Shi ma ban mu gaisa. Hello, baby. Allah sarki sani danja, kana birge ni. Ka iya bigalo ai. Ba kwame, kasan irin wasa, zaman na cikin rasar da rawa ne, akwai wani rawa da zamu yi nake dan gwaggwaja shi yanzu. Kadan giga gani, a kusa da neman akwai Sofiya, dan wasan Nigerian film, gashi a kusa da ni Sofiya. Na san shi. Wanda yake ta turanci a cikin fim din Maja ko? Allah sarki a yada yan kudu. Stop! Gashi nan. I know Makita can be, but you know Maki Kunkurutu Mukudus. All right, that is the reason why is it come to another of the Hugh after representative of negative with candidates who have to work out on the silence, the prevent of the habits of life. Dan Allah mai da musu wayar. Ban fahimci me take nufi ba karanta ku yi magana. Yawwa, baraka bai da arewa.